matuƙar amfani a ce mun fahimci menene shi sannan kuma ya yake aiki. HTML element zan iya cewa wani abu ne wanda muke defining content a pages ɗinmu, ma'ana duk wani abu da muke gani a website an yi shi ne da HTML element. Sannan HTML element ya danganci duk wani tun daga starting tag, content da kuma ending tag. So wannan shi ne HTML element. Bari na nuna muku wani diagram yadda za ku ƙara fahimta. Kun ga yanzu ga nan mun yi buɗe p tag ɗinmu, opening tag ɗinmu, mun sa content shine this sample text, sannan mun zo mun yi closing. To waɗannan in ka haɗa duka shine muke kira HTML element. Bari mu yi practical mu gani yadda HTML element yake aiki. Okay, yanzu ga nan na buɗe VS Code ɗina, na shiga index file ɗina, sannan yanzu bari in rubuta wani element. So bari na buɗe mu gani. Okay, in na dawo baya, wannan shine element ɗina. P tag ɗin nan daga nan yana nufin starting opening tag ko kuma starting tag. Wannan kuma shine content, muna kiran wannan rubutun da ke cikin nan content. Shi kuma wannan muna kiran shi closing tag ko kuma end tag. To waɗannan su ne in muka haɗe su complete shine muke kira HTML element. So yanzu bari mu yi misali, bari mu ɗan haɗa small website ɗinmu. Okay, nan na sa title HTML element. To kun san dama content ɗinmu da komai a cikin body muke sa. So yanzu an ce in haɗa HTML element wanda zan iya cewa h1 H1 ɗinmu shine starting tag ko opening tag. In muka sa backslash ɗin nan muka sa H1 shine closing tag. Sannan in muka zo wannan rubutun da ke ciki, suna na Hassan shine content ɗinmu. So bari mu ƙara buɗewa mu gani ko za mu ga wannan rubutun bayanin da muka yi. So kun ga gayi nan suna na Hassan kaɗai ya fito a browser ɗinmu, amma kuma kun san abin mamaki, wannan rubutun kun san me yasa bai fito ba? Saboda wannan rubutun shi comments ne. To duk abin da muka rubuta a comment ba zai fito ba. Comment kamar zan yi amfani da shi wajen yi muku bayani, comment zan yi amfani da shi in muna aiki da wani developer, ina faɗan mai wannan shine waje kaza. Comment zai min amfani wajen ni kaina idan ina aiki yanzu nan gaba in na dawo, ai ba haddace code ɗin da kuma zan gai ba, nan gaba in na dawo zan ƙara fahimtar wannan waje abu kaza ne, wannan waje abu kaza ne. To yana da matuƙar amfani ko da kaɗan ne mun sa comment. So wannan shine takaitaccen bayani akan HTML element. Muna da element da yawa, sannan kuma za ku iya rubutawa ga su nan h2.
sannan muna da speed tag wanda muke amfani da shi wajen paragraph. This is paragraph. Sannan muna da tags da yawa. Muna da strong, to duka waɗannan muna kiransu HTML element. Tun daga farkon nan zuwa ƙarshe muna kiransu HTML elements. Da fatan kun fahimta. Mu haɗa a darasi na gaba domin mu ƙara bayani akan abin da muke kira da HTML attributes. Na gode.